Honorable barka da yamma. Barka ka dai. To alhamdulillah kana tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi ARTV kuma a shirinmu ne na lokacin abu a yi shi al'umma waɗanda suke kallon wannan tasha a wannan lokaci suna sauraron ka. Muna buƙatar ɗan bayani ne da muke so mu yi akan fita da tsohon gwamnan jihar Kano wato sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi daga jam'iyyar ku a wannan lokaci da dukkanin 'yan siyasa za su iya ganin cewar wani lokaci ne da duk ɗan siyasa yake da buƙatar al'umma a ce tana tare da shi a ce kuma babban kifi kamarsa a ce ya fita daga wurinku ku kun ɗauki fitarsa a wani abu da zai iya damun ku misali kamar yadda wasu suke hasashen cewar idan ɗan siyasa ya asarar wani ɗan siyasa zai iya damuwa ko kuwa akwai saɓanin abin da mutane suke faɗa a kai. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne kamar da kake faɗa a duk lokacin da dan siyasa ya yi rashin mutum ko da ko kowaye zai ji babu daɗi. Amma ita tafiya irin ta siyasa wani lokacin ka rabu da mutumin da bai gamsu da tsarin ka ba ko kuma bai gamsu da dalilin da kake da shi ba yana da kwantar da hankali kwarai da gaske. So a ta ma da ka zauna da mutum kana kokarin gudu yana jan cunar ka gara ku rabu da shi domin da kwantar da hankali sai ko ka tsaya ka duba abin da yake gaban ka na neman yana da tsari. To honorable wasu za su iya cewa kamar wannan wata naƙasa ne ga bangaren ku jam'iyyar ku musamman duba da ganin cewa ita siyasa ba ni gishiri in ba kaman dace. Wasu za su iya cewa watakila ku kun gaza ku iya sassauta wani abubuwa ne ku kula da bukatunsa domin ita dama an ce zo mu zauna ne kowa da rawar da zai taka kamar a jam'iyyar misali lokacin da aka yi jam'iyyar PDP nasarar da ta samu. Ai ba zo da bukatun ba. Duk bukatun da ya zo da su an bashi bukatar ta ce kawai takararsa an bashi amma ka san bukatar ai hawa ce. Wani ya shiga siyasa bukatar sa al'umma za su fita daga halin da suke ciki. Wani ya shiga siyasa bukatar sa mukami. Wani kuma ya shiga siyasa bukatar sa nawa za a bashi. To bukatar ban san wata kake ba amma dai amma waɗanda ya nema an bashi in dai wanne zai yi a bayar da ni. Wanda kuma zai yi a bayar ba dawo maka da za ka bayar. Honorable na saurari hirarsa ya ce akwai mutanen da suke takara a ɓangarensa ya dunkule su ya ce ga iya waɗanda suke takara ina ji in zan iya tuna ɓangaren majalisar jiha akwai mutum 30 ɓangaren majalisar tarayya ko mutum 13 ne ice kuma ku duba a cikinsu mutum nawa ne za ku iya ɗauka kuma ba cewa wai duka ba daga bayan da suke bayyanawa amma ana ganin cewa kamar mutum kamar sanata Ibrahim Shekarau ana ga kamar imarsa ta wuce a ce shi kaɗai za a ba kujera in ya da jam'iyya me zaka ce da masu irin wannan tunani lokacin da ya shiga APC kujera na ka bashi lokacin da ya shiga PDP kujera na ka bashi ta wancan zai dai har lokacin da ya shiga PDP kujera ai minista ka bashi ko an bashi kujerar ne lokacin da ya shiga APC kujera na ka bashi ai PDP ta shi aka bashi ko an bashi wani abu da bayan wannan akwai barista Haruna Isa Dederi akwai karaye da rogo ƙaraye da rogo barista Haruna Isa Dederi shi ma an bashi lokacin da ya kujera biyu ya samu a shekara ta 2019 da tasa da ta barista Haruna Isa Dederi to yanzu ka duba ka gani kawo su bai da waye to a shi kawo ai ba dan gidansa bane ba dama ya dai kawo dan gidansa ba dan gidan waye ai dama shi kawo su bai ai barkan da ya gaji ai abin da Malam Ibrahim Shekarau shi ne ɗiban kasa ya wafa idansa da kansa mutane ne suka ce mu naka ne kowa ya sanya a garin nan ya ji shi lokacin da ya kafa G7 lokacin da ya kafa G7 nan kowa yana bisa suna bisa bidan nan su jo ɓannan da suna bin sa suna bin sa suna tafiya da shi an ba su takarar da ya ci shi bayan san su ba na bane su amin duk gaba ɗaya shi ke bi amma dai ji sun yi da ne suna bin sa sun yi da kuma sun yi uban gida da shi sun yi da kuma shi na su ne to amma kawo su mai yanzu ya kuka har ya shiga din nan ni ne shugaban jami'a amma har ya shiga din nan babu wata rana kwaya daya da aka zauna aka rubuta wani agreement na cewa ai kaza babu ba agreement ake ba ina buƙatar kaza buƙata daban samun abu da ke buƙata kuma daban amma ya ce wani bula Malam Ibrahim Shekarau shi sanata ne su ne suka yi electoral act din nan ta yanzu ba irin ta da bace cewa aka yi wanda aka riga aka ba takara to takarar nan kwacokon ta dawo hannunsa sai in shi da kansa ya hau biro daga da ya rubuta cewa sanar da ta na raba to idan ka ce kana so wane ya bar takara ya dawo kaza wannan mutumin ya zama ka kowa kallabe shi ba tun da shi ba akwai abubuwan da ba ma son faɗa saboda
ganin girma da kimar waɗansu mutane amma waɗansu abubuwan da ake faɗa idan muka faɗa ba su ba zai fitar da cikin gidansa wani shi ne gaskiyar magana. To amma dukkan mai yiwa dai honorable an yi abin da aka yi amma akwai lokacin da shi tsohon gwamna Ibrahim Shekarau ya taba cewar ai an haɗa wani kwamiti wanda kai kana ciki da sauran waɗanda aka fitar daga ɓangarensa daga kuma ɓangaren ku kuma har zuwa lokacin da ya tashi fita daga jam'iyyar nan babu wani lokaci da ya aka kira shi domin a zauna a tattauna waɗancan buƙatu da ya riga ya shigar muku. Wanda kwamitin da yake faɗa da aka ji kwamitin da yake faɗa shi ya kaddamar da kwamitin da kansa. Bayan ya kaddamar da kwamitin an rubuta rahoto an kai bayan an zo an samu rubuyi da kikiga an tashi an je gidansa Abba Kabir Yusuf shi ne chairman din kwamitin kuma ya ɗebi yan kwamitin har gidansa kuma an gaya musu cewa yana gidan yana zaune karfe 4 suke da shi su je sun je karfe 4 sun tsaya suna kasan benin sa yana sama amma ya ce zai yarbe shi amma ya rubuta sai Trump ya ce zai yarbe shi kuma zai neme su nan gaba. To ku dama kun hangi wannan kwan gaba kwan ba zai iya faruwa tun farko lokacin da ya shigo shi yasa kuka ki sakin jiki ko kuwa ku tun da mu tafiya da shi ba ko tun da mu tafiya da shi ba ai mu sani ba amma dai sanin hali ai am sanin kama so akwai da san hali da za ce dole sai an yi wani abu. To honorable wasu suna ganin cewa kamar wannan wai an ce damammaki ne da tafiyar kwankwasiya take samu take barawa. A shekara ta 2019 ana ganin wala Allah da kuna tare da sanata Ibrahim Shekarau da ba wannan zance ake ba. A yanzu ma ana ganin kamar kun daɗa samun tagomashi ga abin kuma ya zo ya ɓare. Me za ka ce game da masu irin wannan zance? Ya fice daga jam'iyyar, wai ya fice daga jam'iyyar NNPP. A to me ya bare, ai barkaci, ai buƙatar maji hajji sallah, buƙatar gara kasawa. Me ya bare? Ai daga lokacin da aka zaɓar 2019 yanzu NNPP kwankwasi a ƙarfi ta ƙara ko raguwa ta yi. Ai ƙarfi muka ƙara. Da can da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje da Aminu Wali da duk gaba da sa bangare daya kuma ka da su ka sani kowa ya sani a jihar Kano kuma yanzu ma za mu ka da su da izinin Allah. To ku misali ko a jikinku kenan misali kamar da kake faɗa a yanzu. Ai bayan ma ko a cikinmu mu gaba ta ke mu da mun gwamnati ce mun ci riba. Yanzu muna da kawo Sumaila, muna da Kabirin, muna da Daidari, muna da Al'asa, muna da Nura Dankade, muna da Abdullahi Yariyasa, muna da Jobe, muna da Butu-Butu, muna da Bangon Gabas, Kabiyanu, muna da su kasuwan sai kan zama maka. To amma honorable amfanin dara aka ce kasawa kun kasa duk waɗannan wanda ka faɗa ɗin. Za mu je gurin bari mu je mana gani za mu kasan ai. Muna godiya kwarai da gaske honorable da aka samu muka dan tattauna ai mintuna ne kaɗan dama shirin namu na lokacin abu ne a yi shi kuma mun dan fa'idantu kuma na tabbatar masu kallo da bin sun dan fa'idantu da irin abubuwan da ka faɗa a game da wannan dambarwa ta siyasa muna godiya kwarai da gaske honorable. Masha Allah. To, kaji fa. Ta buga an buga wato in ta yi daga. To amma